Yau ma kunu za a sha. Littafin abokin fira kashi na 1 wallafar Dr. Muhammad Mansur Ibrahim Sokoto wanda ni Muhammad Zaharuddin Usman na karanta. Labari na 16. Yau ma kunu za a sha. Wata amarya ce aka kai ta ɗakinta, aka ɗauki wani lokaci, 'yan uwanta suna zuwa suna taya ta girki. Daga bisani sai suka rage, sai ta fara yin girki da kanta. Ango kuwa santi yake yi saboda daɗin abincinta. Wata rana kawai sai ya so ya birge abokansa, ya nuna musu irin sa'ar mata da ya yi wacce ta iya girki. Don haka sai ya sanar da ita tun da dare cewa gobe da rana zai zo da abokansa don su ci abinci a cikin gidansa. Da aka wayi gari zai fita, ya sake tuna mata cewa yau fa akwai baƙi. Sannan ya kawo kuɗin cefane ya bata, ya fita zuwa nasa sha'ani. Ita kuma saboda ƙuruciya, bayan da ta gama dama kunun safe, sai ta kwanta ta yi bacci abinta. Tashinta kawai sai ta ji ladan yana kiran sallar azahar. Kamar ba a yi komai ba, sai ta share ta ci gaba da sha'aninta. Jim kaɗan, ango ya shigo gida cikin murna da ɗoki, ya yi sallama ta amsa masa. Sai kawai ya ga ta canza fuska. Lafiya kuwa? Ta ce, ba komai, kin kammala abincin dai, ni fa kunu kawai na yi. Kunu? Ta ce, shi nake sha'awar sha. Bai ce mata uffan ba, ya kaɗa kai ya fita. Amarya dai ta san bata yi daidai ba, amma kuma tana jiran hukuncin da mai gida zai yanke mata. Amma kuma mai zai iya yi a yanzu? Farawa da iyawa, amarya da ragga. Da maraice ta yi, ta neme shi kuɗin cefane, sai ya ce ai kunu za mu sha. A ranta ta ce, wannan kam ai ba komai, ya ma fi sauƙin damawa. Aka wayi gari aka sha kunu, da rana kunu, da dare ma kunu. Haka aka kwana 3, duk sadda ta nemi kuɗin cefane, sai ya ce mata, ai kunu za mu sha. Ta gaji da haƙuri da shan kunu, sai ta arce zuwa gidansu. Da mahaifinta ya ganta a gida, sai abin ya bashi mamaki. Nan take ya buga mijinta waya yana tambayarsa, ko lafiya ya kawo ta gida a yanzu? Ya ce, baba, ni ban ma san ta tafi ba, amma dai kaji yadda aka yi. Sai ya ce, to shi kenan, ka bar ta kawai, ba sai ka zo ɗaukar ta ba. Da lokacin fitarsa ya yi, sai uwar gida ta nemi kuɗin cefane. Sai ya ce, ai gidan nan yau kunu za a sha. Da yamma ma ya ce, kunu za a sha. Haka suka yi kwana 2 tana shan kunu a gidan iyayenta bayan ta kwana 3 tana sha a gidan mijinta. Da ta ga cewa babu sarki sai Allah, sai ta sulale ta komawarta gidan mijinta. Shi kuma sai ya yi kamar bai san akwai wani abu ba, ya yi maraba da ita, suka gaisa. Sannan ya ce, ta tashi ta ɗora masa ruwan zafi, yana son zai sha kunu. Ai kuwa sai ta fashe da kuka, sannan ta durƙusa tana ba shi haƙuri, tana roƙon gafararsa. Suka shirya, ba ta sake yin irin wannan ganganci ba. Darussa: akwai hanyoyin da ake magance matsala ba sai da fushi ko zagi ba. Mai gida shi ne takobin daga, idan babu haɗin kansa, gida ba zai yi kyau ba. Aure akwai daɗi, amma fa in an dace da iyaye masu mutunci.